Ni ma bai kamata in nema gaskiya samu wannan kai tunani sunansa Ibro da Allah a koya mana sana'an nan walau mu je mu yi ko kuma mu zauna a nan gaskiya tunda da riba mu ma mu je mu ya karba ai wannan aljani ake tambaya wannan dariya to ya yadda ai dariya su ce ba ta ba murna yi da zuwanka Allah za a koya muku to amma akwai aljanu da ake tare da su kuma za ku ci abinci za ku sa sutura za ku duk abin da kuka ga dama sai dai muna da aljanu wanda sai kun koyi kiran sunan su ɗaya bayan ɗaya na'am amma za a gaya mu za a gaya mu magana amma idan kuka je yi wa mutum girka ko ku cire masa aljani in ba ku kira ɗaya daga cikin wannan ba to za mu gane furan ku amma ba wani abu wannan magana ta kali idan ka tashi tafiya kuma ni yanzu sana'a ta mutuwa ce kawai ba zan ba ina kudu tabbatar zan yi mutu wallahi ba zan idan aka ga magana nake maka yau ma ka kara zaman ne na zauna to yau me za mu ci a gidan nan ban sani ba ba za ka je ka nemi sana'a ba to ni yunwan gidan nan ya ishe ni yunwan safe daban na dare daban na rana daban ya ishe ni ka tashi ka je ka nemi abincin da za mu ci a gidan nan san ni ba zan iya da wannan wahalan ba magana nake maka to ai ke da ma haka za ki kare haka zan kare to ko da bala'i yau sai ka je ka samu mun abinci da zan ci a gidan nan ba za ka je ka auro ni ka zo ka ajiye ni a cikin gidan nan ka bani da yunwa ba yunwa safe daban na dare daban na rana daban na gaya maka wani yunwa nake ji ba assalamu alaikum amma alaikum wannan fada-fadan kuma na menene yunwa nake ji a cikin gidan nan na gaji da yunwa a gidan to ba ki hakuri san da zuwa yawa ina wuni lafiya kalau ba ki ganni ba a shi ban ga zuwan ka ba ina wuni ai lafiya wannan cokalin ba na wani aboki na ne zai wuta ni ai gane bari kadan canza wannan rocket ne rocket ai kawo abokin ka faɗa yunwa nake ji tun shekaran jiya gidan nan ban ci wani abinci ba to yunwa ba a hakuri kar ta hakura ya ga uka daga makota su kamun abinci in ci shi ma ya zo ya samu ya yanzu dai magana ta kare magana ce irin ta sana'a to an same ta wace wallahi harkan bori za mu ko alhamdulillah dan sana'a da aboki nake yi kenan za ku yi za mu yi za ku yi dai ka zauna ba ka da shi ni ba da shi in dai ta wannan fannin ne gwaran zauna a haka wallahi ana samu gara mu je mu rika kiran aljanu wadda iska ta buge shi mu Allah ya tashe shi mu ne sanadi da gida sana'a fa kowace iri ce kai ki min hiru da kan na samo ki na gaji da zaman nan da kan na samo ki kar ki min raini sana'a ta kai sana'a watan ki uku a turu idan ka bada gaba sai ga abin daidai amma fa dai sa a'a ai saboda haka sana'a sai kai sai dai matsala ɗaya ne sunan aljanu za mu rika kira idan muka yi kuskuren ɗaya to jiki ne tsami baya ta uku ni ba zan kai kaina ban inda ban je ba ni kaina bai rike suna na ba ma ballanta na rike sunan wata iska to ai na gaya ma alquran ma baka je ba iska za ta kai ka a kai sai an jima alquran shi amma ba baya danka sunan wani ya wuri wa musta ajayi to a sai ba sana'ar ba ta ya to saura maza ko ya ci barka iska na ce a saurara ramatu babban su kenan a mata mutum maza to maza kuma idan aka tashi da baya za a iya tafiya ana so za a yi da gaba da lallaba kun san aljane da lallaba kun san aljane haka duku shi ma aljane sallari da babban aljane lagu babban aljani shi ma kuma babban aljani ne ba za mu iya kira ba saboda bai da mutunci laku wannan aljanin ina ja maka yanzu kuskure kaɗan bai san ma wannan laku idan ka saba da iyayenka kan kuɗi in ka zo ta ɓangaren mai ka ga kun daidaita ai maganin zane nan shine a nan sai a wannan suna sai ku saurara a yi tare da ni da ku kamar biyawa ne a yi na mata a yi na maza ko ba haka ba saboda haka yanzu wanne za mu yi mun fi son na mazan ba na mazan kuka fi sauki yawa ba da a gyara wannan
duku babban aljani labu babban aljani ayyu babban aljani dan layi babban aljani labu ne kai da ma hu aljani mana wannan ina ba ka bai ya kike ba ka ne ina shawara da wani da kai ne ba ka shiga harkata ba na san irin wannan ita kwace ta cije na duwawu ne wobu na sake ta kawai sai na je ana bayani ana ta yaki kakas wani yakin duniya da aka yi wancan na 57 me ya hana ka zuwa Tumana, ina maka bayani, na ce za mu shawara, ka san za mu je da banan tare da kai, ake ne maka tafi yawo. Bane, dan ubanka. Allahu la ilaha illa huwa. Ni kaje a'a, to har yau kaje. Ko kaje bane? Lam yalid wa lam yulad. Baka da nake gaya bane? Ina gaya maka ina dorin da na kamo da baka nace kaje ka gasa mana. Guduwa sai. Me kaho daya a duwawu, daya a tsakiyar kanta. To ka nemo mun a mata an ba haka ba, zaka ci ubanka. To. Ko ka ji ba? Zan nemo. Ubanka ba zaka cin baka samu ta ba. Zan nemo. Dorinan nan yadda na kamo ta haka nan na danka maka ita. Haka zaka nemo ta haka zaka danka min ita. To. Na ba gaira babu dalili ba abin da yaron nan ba komai. Ku shigo ba komai. Ku shigo mun ko jinni ne a kansa maganin sa. Wannan abu da ni ban ga abin gaba ba. Shi alade da shi ne ya kama alade 17 ya zuba a aljihunsa. Aka zo caji, aka caji. Aka danzu da shi. Wannan abu duk a ciki babu abin kardama a ciki. Kowa na tsaye, Fahad yana tsaye a gurin. Alhaji Rafi Alatika yana tsaye a gurin. Shi ma sarkin Kano na wancan zamani. Za ka shigo. Ƙwaran nan yana nan a tsaye. Kuma shi ma sarkin Amerika yana tsaye. Yace ni ne kaninsa, ni ne yayansa kuma ni ne ubansa. Kuma wannan magana haka take baja. Duk wanda yace ne ƙarya, Allah ya tsine ubansa. Wallahi. Duk wanda yace ne ƙarya. Kuma godiya ta sarkin dako da kazar gidan sarkin dako in ta yi kwai jakuna take tafiya duk kuma wanda yake da ƙarya Allah ya tsine ubansa. Na waila buzu mahaukacin rubon kura horo da itace raba kaya dan Muhammad. Kar iyo ga dan ubanka ka gaba iyo. An gama da An gama. Je mana. an gama da shi a jiya ce. Ka gode shi kenan. Ko ki an gama da Wajo Allah illallah Muhammad Rasul ka Rasulullahi kai dan man Kaner ubanka. to Ko baka ji ba? naji Dan uwanka. na yadda Dan ubanka da muka da kai a can bakin teku uban me ka gaya min dan ubanka. ban ce ma komai Uban waya ya to kana. a ni sai fa na kai ka Uban wannan ka kare dan ubanka me ka runa dan ubanka da muka gama da kai wancan karo a can gari ubanka kai mun dan ubanka to kwanan ka ya kare dan ka sako ba na bi ka yawa sama dan ubanka da shi dan ubanka kwanan ka ya kare ba dan girman Allah sallallahu alaihi wasallam girman Allah na sani ina za ka da ubanka ka ko kina fi kai a sama in ba wannan zance me kashi dan ubanka har karo kake mu mutu na Ina ne ba wani abu a cikin dawo ba akwai wani abu ne. Na manta ban gaya maka. Ka manta ne yau fa ake bikin kawar kawata. Ban fahimta ba fa. bikin kawarki Kwarai ma kuwa. wannan raina hankali da yawa yake amma wannan yi ne ɗofuro bikin kawarki Ake bikinta kuma yau zan je yanzu ma zan tafi. haka ne kin mai da ni wani namijin hoti ho wallahi in ba haka ba sai ki ban takarda Ai ba maganan baka takarda bane sai ka hana aje a yi zumunci. to ba za ki ba Ba za ni ba. ba za ki Ba za ni ba. ko saki na za ki sai ki tafi inda dai ni ne mai wannan gidan to ba za ki ba inda ya zama na kike ba za ni ba Ba za ni ba mai gida. Ba za ni ba. sai kike Ba za ni ba mai gida. wannan ne sai ki ma ba gidana au ayya sarki da tushe na zuwa an za ka ce
ke zuba na yi maganin ki ba wallahi sai na yi maganin ki alƙura wallahi tallahi sai na maganin a wannan iya shegen da ake faɗa shine ya zo cikin gida na wata kuma ta yi fararo ta yi ba Ibro wallahi billahi la ya illa huwa kai wa kanka ya mallai ka bi duka rungume abubuwa ka ta kai ne can kai ne wannan kai ne kuma kai boy Ibro kai Ibro wannan kan wallahi ka tura su lafiya Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Ba fa karaman da kuwa ne ba. Ai kai tunda ka san su ma lokaci guda yakan kawo Wallahi wani fashin albasa ya mutu. Yawwa. Gara da Allah ya kawo ku. To. Yana nan abin sai abin da ita gaba ku shiga. Kai uwa ka zami mas? Eh? Su zama su goma. Su zama su 20 ma. Kai ni fa na ji jiki. Alƙur'an nan. Amma idan ka na zuma. Ya kai gwara kai. Su ma ya ka kasa. Da na ba ka da asara. Ba ka da asara. Ni fa na ɗabe kwano idan da ni na ɗabe katanga idan da ni. Da Allah ya taimake ni ya masa sayan bal. Sai ka shiga ta osi. Wallahi ta ladadda Allah kai Allah an gaya ma idan basira ta ƙure kare. Alƙur'an sai ga ya bar haushi ya kama tunkuli. Da na zai da zan kawai na daga hanya nan da ya bujan wasu mutane na wucewa tun na kiran sunan wasu suka bace mu yanzu babu wani magana kawai ka biya mu hakkin mu kawai hakki kwarai to amma ai bai warke ba to da bai warke ba mu mun ji jiki kwarai to in kun ji jiki ba ai kai kwanciya kai wallahi sai ka biya mu hakkin idan ban soke ka ba shege za ka biya mu ko za ka biya bayan bai warke ba kai warke ka kai shi gaya to zan biya ba dai kuɗi bane zan biya bari in shiga in kawo muku a'a Allah bari ka je kuma duk wanda ya mutu wallahi ya dai shigo da kanku muna nan ka kai shi gaya mana neman sauki kake yi kai shi da dan ku za ku rage ni ku rage ni a cikin wallahi ya wani abu na ce muku ba zai yi ba